kai kuma uba a matsayinka na uba da ka aurar da yarka ka kashe mata sama da naira miliyan 1 wajen yi mata hidima ta kayan ɗaki sama da miliyan 1. Wallahi wasu na kashe sama da miliyan 1 wajen aurar da yarsu. To wannan miliyan 1 da ka kashe ma yarka kuma aka je aka sa ta gidan haya, da tunani kai da hankali ka je ka sai masu gida na wannan miliyan 1 ya fi wannan hidimar da kai masu, ya fi wannan hidimar da kai masu. Yana son ta tana son sa, wallahi wannan gidan ya fi masa wannan kayan ɗakin muhimmanci. Sai a zauna cikin zaman lafiya da lumana. Amma ka kwashe miliyan 1 ka aurar da yarka, ɗan uwa an je an kai ta gidan haya, dama ƙara-ƙara aka kama hayan wata shekara guda. Lokacin da shekara za ta zagayo ga ciki ga haihuwa, daga nan wannan gidan ya gagare su, sai dai su koma gidan da za a yi maja. Da gida ɗaya ne, to yanzu hiri su kuma inda za a raba ɗakuna, ya je samu ko ɗaki ɗaya. Wannan uwayen kayan da ka tara mata ba su shigewa can gidan, sai a tarkato a ce za a da maka da shi, kai ma ɗaki ɗaya ne kake fama da shi. Ƙarshe sai dai aka gidan dillaliya. Ita kuma dillaliya masha Allah tabarakallah banza ta faɗi. Kayan da aka maka su 200,000 ta maka mutuncin gaske ta taya ma 150,000. Wala mal 50 ba za ta siya ba, 50,000 ba za ta siya ba, ni ke ga maka wannan magana.